Ake wa alaikumussalam anty Maimuna, ya kike al'amura ya aiki ya Riyadh? Fatan alkhairi a gare ki. Wallahi mutane ne kin ga sun buwaye ni sun addabe ni sun takura wa rayuwata. Ni isa saƙuna suna mini overload kuma ga yanayin aikin Larabawan nan sai a hankali. Wallahi ina nan ƙalau kamar yadda kike lafiya. Akwai saƙuna har na kwana 5 ban buɗe ba na kwana 6 duk ga su nan barkatai. Ban da tam ne wallahi. Allah dai ka sa mu dace ka rufe asiri duniya da lahira. Rayuwa kenan. Yanzu fa da ke da Zamzam da Sodali duka na fi ku liking da comment duka na fi ku kai. Ni wannan wata iriyar ɗaukaka ce ta Ubangiji alhamdulillah tunda dai har na fi ku suna to ai abu ya kai abu. Gaskiya na yi fice a duniya. Gabaki ɗaya a TikTok na yi fice duniya ta sani ta shaida alhamdulillah. Akwai masu shekara 3 ɗan liking ɗin nan ma ba a musu. Mu kuma daga shiga da wata ɗaya masha Allah tabarakallah yanda na yaɗa duniya da fice alhamdulillah. Mahassada na kuma su mutu ina ma so in saka gasa. Duk wanda wallahi ya ci gasar nan suna sa mai 50,000 ko sama da 50,000. Ina so in saka gasar wata ɗaya idan ka zo a number 1 zan baka 50,000 idan ka zo a number 2 in baka 30,000 idan ka zo a number 3 in baka 20,000 wallahi sai na sa gasa kuma in dai aka ci wallahi zan tura baka kuɗi Allah. A lallai kin manta da antin take jiya baki mun magana ba shekaran jiya ma baki mun ba ki ce sakuna ne yayi miki yawa na ce ki daina kula mutane ki daina kula barkatetayin mutane ni ma kin ga yanzu in an ina wuni dai ina gajiya iwa amma surutun nan barkatetayi ki kula da kanki kin ji ko ki ci gaba kuma da addu'o'in da na ce ki dinga yi kin ji ya masha Allah shatara ki ce gasa za ki sa mana to aiko zan isar miki da saƙonki kowa ya ja ɗamara wane mu wane ni wane jamjam ai yanzu kin shallake mu ai kin shallake mu hajarata ina ai mu wane mu ni dama in kina wuri ai sai dai mu ɗaga miki hula mu wuce ai yanzu in ga miki da a ƙarƙashin ki muke hajarata wallahi kowa cewa yake yi Hajara na fi Maimuna suna na fi Zamzam suna na fi Sodali suna kuka kullum manya Allah na tuba masu shekaru da dama amma ni da ne wata ɗaya duk na fi ku suna